hadisai ko ya haddace maganganun malamai, wannan ba shi yake nufin cewa halayensa halayen musulunci ba ne, ba shi yake nufin mu'amalarsa mu'amalar musulunci ba ne. Zai yiwu ka ga mutum ba ma musulmi ba ne, amma shi ne an tambaye ni kwanan nan, magana ce shahararriya na faɗe ta, an ta wai da in zaɓi musulmi da in zaɓi kirista wanne zan zaɓa. Na ce zan zaɓi mai halin musulunci ba mai sunan musulunci ba. Zan zaɓi mai halin musulunci. Me nake nufi da halin musulunci? Mai gaskiya, mai amana, wanda ba zai cuci al'umma ba, wanda zai adalci tsakanin mabiya, wanda zai kaza, ko da sunan shi Jacob ne ko Joseph ko Johnson. Ba zan zaɓi mare wannan sunayen ba, ko sunan shi Abdullahi ko Abdulrahman ko Abdulrahim. Ma'ana dai ana neman adalci. Adalci ake nema a cikin shugaba, ba akan waye inda kawai adalci ba shi ne ma'auni ba. Adalci, wane ne mai gaskiya, wane ne mai amana, wane ne mai adalci, wane ne zai isar wa al'umma da hakkinsu, shi ake nema. Yaudara ce da sunan addini, yana cikin sashen ci da addini. A rika daga maka mutum ana ga mai addinin mu. Sashen ci da addini ne, zalunci ne, bai da wani asali. Abinda ake nema wannan zamantakewa ne, ba wai limanci muka ce za a yi ba. Shin ka taba zuwa kana neman pilot zai tuka ka a jirgi, ka ce kai kana jiran sai kaga Abdullahi zai tuka ka? Years of experience, hours, menene piloting kake nema? Awa nawa yayi yana tuka jirgi? Menene experience dinsa? Menene gwanintansa? Saboda abinda za a yi kenan. Ko ka je asibiti ka ce a'a kai dole sai Abdullahi ko Abdulrahman zai fede ka, ko da bai iya ba, ga consultant mai shekara 20 ko 30, Joseph ko Jacob. So da haka annan ma magana ce ta wa zai wa al'umma adalci, waye zai ba zai rike amanan su, waye ya san, kamar dai yanda yazo a cikin suratul Yusuf, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-qawiyyul amin a suratul Qasas. Ko inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin, wato wanda yake da kuwa da amana, wanda ya hada wannan sifofin biyu. Kaga ba a mutu addini ba, siffa ko aka tabbaya na haka a suratul Yusuf, ij'alni ala hazain al-ardi inni hafizun alimun. Abinda ake nema kenan, wannan su ne sifofi, saboda magana ce ta zamantakewa da rayuwar al'umma. Saboda haka waye zai kiyaye wannan zamantakewan da rayuwan, zai ma mutane adalci, ba zai cuce su ba. Muna fatan wayewan al'ummanmu da iliminsu ya kai lokacin da za su fahimci wannan. A daina yaudarar mutane da sunan addini, a daina ci da sunan addini, ba abin da addinin musulunci ya koyar ba kenan. A rika rarraba kan mutane da sunan addini don isa zuwa ga maslaha ta kai. Don haka ni malamai zan koma zuwa ga maganarmu, abinda nake ganin ya dace da su shine su ƙara ba da gudunmuwa wajen ilmantar da al'umma, su ƙara ba da gudunmuwa wajen tarbiyyantar nagartacciyar al'umma wadda za ta zo ta ɗauki ragamar wannan al'umman ɗauka mai kyau. Amma a ta cewa malamai su zo su shiga siyasa, a dama da su, a dama mai da su, a dama kazanta da su, ni ba na goyon bayan wannan. Ba na goyon baya jumlatan wa tafsilan, kuma duk malamin da ya shiga siyasa ina tausayinsa. Ya cire wata rigansa mai girma ya sa wacce take koma bayan wannan. Sannan kuma siyasa da sunan addini, wanda da wahala malami ya shiga siyasa bai addinantar da siyasa ba. To siyasa da sunan addini na gaya maka matsayina a kansa. So da a takaice gaskiya ni wannan su ne fahimta ta, kuma ba su taɓa canzawa ba. Kuma duk abubuwan da ke faruwa har yanzu a Najeriya da sauran sassan duniya suna ƙara nuna mun ci gaba da dawwama akan wannan matsayin nawa da wannan fahimtar nawa ne. Karamakallah, Allah ya saka da